والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na guzurin mai azumi. A yau insha Allah subhanahu wa ta'ala maudu'in da zamu tattauna ciki shine as-sadaqa. Hakika sadaka wani abu ne mai muhimmancin gaske wanda addinin musulunci ya tanadar da shi saboda abin da al'adance muke kira da at-takafulul ijtimai, yani taimakekeniya tsakanin al'umma. Ce baka da shi, wani ba shi da shi, ni ina da shi, sai in taimaka masa bisa ga bukata. A baya mun tattauna akan kyauta, zai yi kyau mu dan yi bayani takaitacce dangane da bambancin da ke tsakanin kyauta da sadaka. Ita sadaka ana bawa mabukaci ne, sabanin kyauta wacce ita ana bawa wanda koda baya bukata. Wannan shine a takaice dan bambancin da yake tsakanin su. Sadaka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu cikin ayoyi masu yawa da mu sadaka. Daga ciki akwai inda yake cewa ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ya ku wanda kuka yi imani ku ciyar, ku ba da sadaka mimma razaqnakum daga cikin abin da muka azurta ku da shi. Ina Allah subhanahu wa ta'ala shi ya azurta mu, dukiyar tasa ce ba ta mu ba, inma kawai ya bamu ajiya ne ya ga yadda za mu sarrafa ta. Ce to mu ciyar daga cikin wannan dukiyar kafin wata rana ta zo, kafin wani yini ya zo wanda wannan yinin la bai'un fi, babu cinikayya, wala kullatu, babu abota ba za ta yi amfani ba, wala shafa'a, haka babu shafa'a ba za ta yi amfani ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yadda da amfani shafa'a kuma wanda shi zai yi wannan shafa'ar. A wata ayat Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. masu ciyar da dukiyoyi yani cikin dare da rana, sirran wa alaniya, a ɓoye ko kuma a fili, yace la khawfun alaihim lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su wajen ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala shi zai biya su. wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tare da tsoro, haka ba sa tare da bakin ciki ranan kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna daga cikinsu. A wannan wata na azumi hakika ya kamata musulmi mumini ya siffantu da wannan sifa, kasancewar waɗanda ba su da shi suna nan da yawa mabukata. Wani zai iya nema ya roƙa, wani kuma ba zai ma iya magana ba. Haka ya zama ya kamata cewa mu mutane wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su ne za su lura da yanayin da mutane suke ciki, su taimaka, su ba su sadaka. Amma da yawa cikinmu Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe mu da son kuɗi da son duniya, sai zama da cewa dukiyar ba ta amfanar mu, ba ma kuma iya ciyar da ita saboda Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mu, wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, muna wa kuɗi makahon su. Haka ne yake sawa sai ga wani saboda tsabar ruwa ga dukiyar amma shi karan kanshi ba zai iya ci ba, sai ya zama ya zama bawan wannan dukiyar. Irin wayannan sune manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta isa abdud dinar. Wayannan mutane sun tabe, sun yi asara, wanda ya zama cewa shi bawan dukiya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Tana da fa'idoji da yawa, daga cikin fa'idojinta tana kawar da musiba. Kuma sadaka burhani ce, yani tana daga cikin abubuwan da suke nuna haske da ruhin musulunci tattare da bawa. Haka ina mai jan hankalin mu yan uwa, wannan wata ne na neman lada, ne na neman aljanna. Mu dage mu iya kokarin mu ba da sadaka, mu kwatanta umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da cewa mutane da yawa suna ɗauyi wa kuɗi kallon cewa dukiyarsu ce, to amma ina, ba dukiyarsu ba ce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atuhu min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku. Dukiyar ta Allah ce, ba ta mu bace ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara cewa ya tambayi sahabbai wanda cikin ku yake ganin dukiyarsa ta fi soyuwa gare shi, ko kuma dukiyar magadan shi ta fi soyuwa gare shi zuwa ga dukiyarsa. Suka ce ai babu wani face ya fi son dukiyarsa kan ta magadan shi. Manzo Allah sun ce to ai abin da ka bayar shine naka, amma wanda ka bari wasu ne za su zo su gada, wataƙila ma su zo suna faɗa a kai, suna hari gido. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Mutane da yawa kuma muna yi wa sadaka mummunar fahimta, wani yana ganin cewa dole shi mai kuɗi ne zai yi sadaka. A'a, daga kaɗan ɗin da Allah ya baka za ka iya cirewa ka bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare maka zunubanka da wannan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda za su kwatanta wannan bigire a cikin wannan watan azumi na Ramadana. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokin mu a halka ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.